Bara ma? Na'am. Wai watsin kayan haya aka yi maka daga cikin gidan? An tashe ka ke dan koko yaya? Yo wani watsi. Ai tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hijira ta wajabta. Saboda haka hijira zan yi. Hijira kan wajibi ce. Ki isa na baro kauye na gurin da ke neman na kaina. Ai in gaya ma gaskiya. Garin kakan ya zan koma. Ni kuma da Abuja dan ne. Zaɓe ya taho. Zan je karɓo kuɗin zaɓe. Aikin banza aikin wabi. Ne ba saboda wannan baiwar Allah. Wato wannan sanada ta mutum Aishatu Binani. Binani ikon Allah. Binani handa muke sirri bakin ba kuma. Abinda take wa tallafi. Alƙur'anin Ubangiji baya ilma. Baya lissafuwa. Saboda haka na ce to ni ma a san gidan kuma saboda lokacin siyasa kaga ƙuri'ata zuwa zan je karkata. Wai wannan matar Aisha Binani kake magana? Ita dai. Ɗan takara ba da zai kada Aisha Binani nan ba. Nawa ne? Waye shi? Kai a kada ita. Waye shi? Na wajen yariya ne. Wai kai muka ce. Wai muna can layin na silibas. To albishirinka. Abin da yake faruwa. Shi wannan wanda na silibas ɗin. Ai ya riga na faɗuwa. Wa namu? Wanda na silibas ɗin da tura ya faɗi. Duk kuɗin da aka ba delegate. Aisha Binani cikin a primary election ba ta kawo ko'ina. Duk kuɗin da muka ba delegate mu ma fa lada al'ada da tumunin ganin ido 3,000 aka ba mu. Ita fa ko da zaɓe ko babu zaɓe abin tallafin da take yi. Kaga na farko Aisha Binani ta tallafa matasa da abubuwan aikin yi. Kaga masu noman rani bata basu ba. Kaga ina agwagwa da guje wato aleres Na mutanen Sokoto. ta raba ya fi guda 500. Banda wannan ina irin injinan nan na markaɗe wanda aka raba matan aure an raba ya gudu. Allah da ta. Wai wannan matar namiji ce ko mace ce ne? Aisha Duk abin da kake yi mu ba mai. Amma kuma kai da kake tana wani abin alƙa. mace mai kamar maza ke nan. Yar mutan Adamawa. Kai yar mutan Yola. Wato Aisha Binani. Saboda haka kun gani abin da za a yi a yanzu kai ka ba ni da ba ka kunne ba. Da na sili ba ita kanta an ci hasuba na yake wani. Kana ji ko? Ta ci zaɓe an gama. To tunda ka faɗi wannan magana ta Aisha Binani, na ba su tafiya Abuja. Insha Allahu ni ma daga nan zan koma. Can garin mu zan koma mu. Tare zan tafi da kai To gida. magana ta ƙare. Idan na je gida zan je in ringa kamfen Adamawa, Mubi, Maɓalwa, ina ne, ko ina, wurin nage, wurin sha, ko ina in je in ce gashi a zaɓi matan nan. Saboda haka Tunda mu ka ga magana ta gaskiya, idan ka ga an mori tamu, uwar gidan namu, da wani ɗan takarar namu ɗan iya da aka turo. Wannan ƙaho ma ya bi alheri. Bayan hannu ya fi mutumin nan kyauta. Amma a dole za mu yi shi tun daga Allah ya kawo waraka. Aisha Binani, za mu je mu zaɓe. Ku ba wanda ya isa. Akwai mutane biyu. alhamdulillah. Kaga tafiya ne da aka ce akwai mutum biyun nan? Su waye wai? La ilaha illallah. Hajiya Safiya Baɗa. La ilaha illallah. Ir amana kenan ɗan gwagwarmaya. Sannan idan aka ce maka Alhaji Ibrahim Turaki. Ai an ci zaɓe. Kare kuncin ya zaɓe kuncin ya jama'a. Ai Alhaji Ibrahim Turaki. Yau kuncin yau jama'a. Shi fa Alhaji Ibrahim Turaki. Saboda ɗabar kyauta irin gashi. Da kwanakin ba su da ta mai fa. Hannunsa gaba ɗaya ƙarewa. Ai ko in dai haka ne ni ma zan dangwala. Kai! Ni ma zan zaɓe ku. Zan kuma sa a zaɓe. To magana ta ƙare. Ai inda akwai 'yan gwagwarmayar nan mutum biyu. Saboda haka dama ne aka bari a gida. Ai kai gaba zan duka. Alban alheri. Bare ma dukkan dace ne. Kike na ta ci zaɓe. Ina himbe Adamawa min detti Allah. Min subti Aisha Sanata Binani. Sai yettugo Allah. Min yettugo Allah ko gwamna je jango. Tabbas mu ma matasan Adamawa sai ku ja. Domin sanata Aisha Binani ta mana komai. Ta ba mu sana'ar da za mu tsaya da kafar. Domin wannan dan sau ita ta ba mu shi. Fatan mu gare ta Allah ya ba ta gwamnan gobe. Allah abin godiya. Allah ga baiwa taka. Yar albarka jinin alkhairi. Wanda alkhairi shi ya zama mata abin ji da gani. Tallafin Aisha Binani ke. Tabbas mu matasan Adamawa muna godiya ga Super Aisha Binani.